A yau ne dai aka tashi da wani abin al'ajabi a cikin garin Kano, inda wani matashi ya hau kan allon da ake talla a wajejen Gadar Lado. Shi dai wannan matashi ya hau kan wannan allon ne, mutane da dama suka yi dandazo ana haɗa shi da Allah da Annabi akan ya sauko. Ya ce sam ba zai sauko ba shi dai wannan matashi. Al'umma da dama dai suka haɗu a wannan gurin suna ta haɗa wannan matashi da Allah da Annabi akan ya sauko ya ceci ransa. Sai wannan matashi ya ce sam ba zai sauko ba, inda ta kai ga ma'aikatan kwana-kwana sai da aka kirawo su suka zo gurin, su ma suka yi masa magiya akan ya sauko ya ƙi ya sauko, har suka sanya masa tsani ma suka ce ya taka shi ya sauko, wannan matashi ya ƙi, har ta kai ga rundunar 'yan sanda sun zo wannan gurin su ma suka yi ta magiya, har da ma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano shi ma ya halarci wannan guri yana haɗa shi da Allah da Annabi akan ya sauko duk bukatunsa za su biya masa ya sauko. Ya ce sam ba zai sauko ba shi dai wannan matashin. Wannan kwamishinan dai na 'yan sanda na jihar Kano ya tambayi matashin da ya hau kan allon yake cewa menene damuwarsa, inda wannan matashin ya bayyana wa kwamishinan 'yan sanda bukatunsa. Kwamishinan 'yan sandan ya ce ya sauko za a biya masa dukkanin bukatunsa. Wannan dai wanda ya hau saman allon ya ƙi ya sauko. Shi dai matashin tun da ya hau kan wannan allon tun kusan misalin ƙarfe 8 mutane suka ce sun gan shi a kan allon. Kusan misalin ƙarfe 5 na yamma yana kan wannan abun, mutane sun yi dandazo suna so su sauko domin dai a tambaye shi, ya ƙi ya sauko, inda wasu kuma da dama mutanen da suka haɗu a wannan gurin har ta kai ga sun haƙa masa kabarinsa suna jira ya faɗo su sanya shi a cikin wannan kabarin. Amma duk da haka wannan matashi bai sauko ba, har da kwamishinan 'yan sanda da ya masa alƙawarin idan ya sauko za su biya masa buƙatunsa. Yana saman dai ya bayyana musu irin abin da yake so. Shi dai wannan matashi ya yi wannan abu ne don ya ga wani jarumi ɗan TikTok wanda yake a cikin garin Kano. Dai wannan jarumi na TikTok ɗin ya saba raba wa mutane kuɗi da dama a kafafen sada zumunta. Shi ne shi ma wannan matashin da ya hau kan wannan allon ya yanke wannan shawarar kawai ya bi wannan hanyar, ita ce zai ga wannan matashi da yake raba kuɗi a TikTok za su yi ido biyu da shi ta wannan hanyar. Inda aka yi yarjejeniya da shi tsakanin kwamishinan 'yan sanda da wannan wanda ya hau saman allon ya ce ya sauko za su haɗa shi da wannan matashi. Shi dai wannan matashi wanda ya saba raba kuɗi, wannan matashin dai da ya saba raba kuɗi a TikTok shine Abdul BK, wanda a kwanakin baya ma da ya je dubiyar Adam A Zango, Adam Zango ya ce ku shaida al'umma Abdul BK zai bani naira miliyan 80 ko ya ban cek ɗin na miliyan 80. Wannan matashi shi ma ya bi wannan hanyar don ya samu wannan kuɗin a gurin. Shi dai wannan matashi dubinsa ta cika na ganin wannan Abdul BK, inda ya sauko ya je Abdul BK ya rungume shi har ma aka yi hotuna aka yi bidiyo, inda Abdul BK ɗin ma ya gayyace shi inda yake suka yi hotuna suka yi bidiyo. Bari mu sanya muku bidiyon da suka yi da Abdul BK ɗin da kuma wannan matashin da ya hau kan allon.